yace wow kyawun store kamar yadda kuke gani wannan bawun Allah yana zaune da littafi da bayro a hannunsa yana rubuta zallar kyawun halitta na wannan bayro Allah ne sun haɗu da ita yana wucewa shi da ta suka yi killa suka haɗu ya so ya kula ta ya kasa kula ta saboda yana tanin tafi karfin sa shine yazo ya dauki bayro paper yake rubuta kalan zallar kyan halitta da Allah ya mata gashi ne kamar da abin ya faru gashi ne kana tana wucewa yace wow what a beautiful halitta kamar yadda haka ya faru yana tunanin zai bi ta ya karbi numban ta wata zuwa tana cewa ka tafi wannan tafi karfin ka kalan GL kenan wannan kai kuma ba ka da kokeke abin hawa yace kai na focusin bari in juya tafi last dai yana ta tunani ya kara dawowa yana ta imagine wannan wani irin kyau Allah ya mai yarinyan nan yace last yace kai wallahi sai dawo ya kula ta ko za a mutu gashi nan kamar yadda ya dawo to ya dawo amma kuma ya kasa zuwa ya mata magana gashi can yana tsaye ita kuma ga ta nan a gefe tana neman abin hawa sai ya ce zai zo sai ya kai kare ya kara komawa sai ya zo ya kara juya sai ya zo ya kara juya gashi nan kamar yanzu haka abin da yake faruwa kenan last yace kai yarinyan nan tafi karfi na hakura irin kash wannan yarin ba sa ta bace Lasala zai ba mu kanshi hakuri ya juya kama gaban shi irin kai bazan iya ba ya juya ya tafi to gashin nan yana rubutun yanzu yana cikin yin rubutun za ta zo ta zauna a gefen shi yana ganin ta a matsayin ita ce bayan ba ita bace gashin nan ta bace yanzu ya razana irin kash irin wannan yarinya ta mun illa irin kai ya ci gaba da rubutu last sai da rubuta littafi mai 9999 akan zallar kyau na wannan bayar Allah gashi ne ya dauki littafin shi kama gaban shi yayi gida